Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan tasha ta domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Muna godiya. Tabbas dole a ce rawar cas za ta ɓata tarbiyya. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu bayyana muku wasu bidiyoyi guda 11 ko mu ce guda 12 waɗanda aka yi rawar cas a challenge ɗin waƙar cas ta Ado Gwanja. Bidiyoyi ne nan waɗanda aka wallafa su a manhajar TikTok. Daga ciki akwai bidiyon Sadiq Sani Sadiq da Minal Ahmad ta cikin Izzaso, sannan akwai bidiyon Zainab Sambisa, sannan kuma akwai bidiyon Alfa Cas Barno, sannan kuma za mu ƙara muku da bidiyon mawaƙi Mrs. Tafokotu. Daga bisani kuma za mu sa muku sauran bidiyoyi na jaruman TikTok irin su Murja Ibrahim da sauransu. Ku kasance da mu zuwa ƙarshen ɗan gajeren bidiyon nan domin kallon waɗannan bidiyoyi. Amma kafin mu sa muku cikakkun bidiyoyin, ku daure ku dana mana liking a wannan bidiyon da kuke kalla. Idan kuma wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora za su shigo kan wayar ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ku nishaɗantu da wannan waƙa ta cas.
abina mini yawo sosa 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 Assalamu alaikum warahmatullah. Ado Gwanja ka shiga uku. Abin da ya sani cewa ka shiga uku shine Ado, idan za a cewa a rayuwa duk wanda zai buɗe baki ya bai magana akan ka ba alkhairi zai faɗa ba sai dai ya tsine maka ko ya zage ka. To wallahi ka shiga uku ka taɓe. Bakin mutane gaskiya ne. Baki gaskiya ne. Akwai hujjoji da dama da suka nuna cewa idan mutum ya bar duniya, Allah ta'ala yana turo mala'iku duniya su zo su saurari me mutane suke faɗa a kansa. Based on wannan, Allah yana wa mutum rangwame ko kuma ya masa azaba. Ado Gwanja, idan ya zamto cewa kullun kai sai dai ka kirkiro wani abu da zai kawo fitina ko kuma ya haifar da alfasha a cikin al'umma, wallahi ka taɓe. Idan ba Allah ne ya taimake ka ba kana da rabo a ranar gobe kiyama, wallahi Ado Gwanja kaga wannan bakin na mutane, wallahi ba zai baka zauna lafiya ba. Kuma wato Allah zai maka talala. Wannan bakin na mutane da kake ganin kamar ba komai bane ba. Mutane za su yi ta tsine maka, su ta zagin ka. Duk hanyar shari'a sai Allah ya toshe maka saboda bakin mutane. Ku kuma masu bin Ado Gwanja, duk sanda Ado Gwanja ya sanya wani competition ko wani challenge, ku za ku zo ku hau, ba ku da kunya, ba ku tsoron Allah. Zan gaya muku hadisi guda biyu, ku saurare ni da kyau ku ji ni. Na farko shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake so kana tare da shi ranar gobe kiyama, wallahi duk ku da kuke challenge din Ado Gwanja, idan ba ku tuba kun daina ba, wallahi da shi za ku tashi ranar gobe kiyama. Shi kuma Ado Gwanja zai tashi ne da su shedan, da irin su 50 Cent, da irin wayancan mawakan nan fasikai, da su zai tashi, sai dai Allah ya so shi da rahama. Hadisi na biyu shine hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan wanda ya abin alkhairi a duniya. Duk wanda ya abin alkhairi a duniya, to duk wanda ya bi wannan abin alkhairin har zuwa ranar gobe kiyama, Allah zai dinga rubuta masa ladan wannan abin. Haka zalika duk wanda ya abin batanci ko abin tsiya, ya zamto cewa wani ya kwaikwayi wannan abin, to duk wanda ya kwaikwayi wannan abin har zuwa ranar gobe kiyama, wallahi Ado Gwanja kana da kamasho a ciki, kuma Allah zai ci gaba da rubuta maka. Shi yasa ba a san mutum ya ringa yada alfasha ba don komai ba, saboda duk wanda ya wannan alfashar bayansa shi ma yana da kaso a ciki. Daka Ado Gwanja, mu ba za mu tsine maka ba, za mu yi maka addu'a Allah ya shirye ka, amma yana da kyau ka sani, kakan zo a cikin waƙoƙinka ka mai da martani, kana cewa wai ana sa maka ido, ana zagin ka, ana kaza. To Ado Gwanja, so kake mu soka tsakani da Allah? Wallahi da kana umarni ne da abin alkhairi ko kuma kana wa annabi kirari, wallahi dole mu bi ka kuma dole mu yabe ka. Amma ya mutane ba za su tsine maka ba, ka zamto wani wato sila na bata mutane tsakani da Allah. Ka ji tsoron Allah Ado Gwanja. Allah ya baka ikon gyarawa. Assalamu alaikum.